الله الرحمن الرحيم إن نستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باياكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri yau cikin taimakon Allah muna yammacin Alhamis 9 ga watan Ramadan shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 26 ga watan biyu miladiya ta 2026 majalisinmu na karatun tafsirin alkur'ani mai girma muna cikin tafsirin suratul baqara kuma insha Allah ta'ala za mu yi kokari ko za mu fara yau za mu fara fassar aya ta 164 insha Allah inna fi khalqis samawati a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتسريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون Allah madaukin sarki yace inna fi khalqis samawati wal ardi lalle tabbas a cikin al'amarin halittan sammai da kasai waqtilafil layli wan nahar da jijjuyawar dare da yini da sassabawar dare da yini wal fulki allati tajri fil bahr da kuma jiragen ruwa wanda suke gudana suke tafiya akan doran teku bima yanfa'un nas da abin da ke amfanar da mutane wama anzalallahu minas sama da kuma abin da Allah ya saukar daga sama min ma'in na ruwa fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha da wannan ruwan Allah madaukin sarki sai raya kasa bayan mutuwarta wa batha fiha min kulli dabbatin kuma Allah madaukin sarki ya yada kowace halitta mai tafiya a cikin ita wannan kasar wa tasrifi riyahi da jijjuyawar iska wa sahabil musakhkhar da kuma giragizai wadda suke horarru bainas sama'i wal ard Allah suke yace wadda suke gudana tsakanin sammai da kasai la ayatin liqaumin yaqilun Allah yace wannan abin daukan darasi ne aya ne alama da ke tabbatar da akwai Allah amma waye za su gane sai Allah yace liqaumin yaqilun ga mutanen da suke masu hankali kenan mahaukaci ba zai gane ba wannan ayar tana da components daban-daban da yawa Allah ya magana akan ababai kusan guda 6 abu na farko Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi lalle tabbas a cikin halittar samai da kasai kaga Allah sai magana akan halittar sama da ƙasa waqtilafil layli wan nahar da kuma sassabawar dare da yini na biyu wal fulki allati tajri fil bahr da kuma manyan jiragen ruwa wadda suke tafiya akan tekuna wannan jiragen sai Allah ya ce bima yanfa'un nas suna ɗauke da ababen da suke amfanar da mutane na uku sai Allah ya ce wama anzalallahu na hudu kai wama anzalallahu minas sama'i min ma'in da kuma abinda Allah ya saukar daga sama na ruwan sama fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha da wannan ruwan ubangiji sai raya ƙasa bayan mutuwarta da ƙasa ta rayu
wa batha fiha min kulli dabbatin sannan Allah kuma ya yada kowace halitta a cikin wannan bakasa idan ta a cikin ban kasan idan ta samu rayuwa daga wannan ruwan sai Allah ya ce wa tasrifi riyahi da kuma jujjuyawar iska wasahabil musakhkhari da kuma horarrin giragizai da suke kai kawo bainas sama'i wal ard tsakanin sammai da ƙasai sai Allah ya ce la ayatin liqaumin yaqilun ababan nan guda shida Allah ya ce abin da ke tabbatar da akwai Allah ne amma ga mutanen da suke da hankali ban da mahaukata anan ubangiji ya faɗa abu guda shida cikin wannan ababai guda shida din cikin taimakon Allah idan ba a manta ba a tafsirin mu na shekara nawa 4 ko 5 baya mun yi magana akan yadda ubangiji ya halicci sammai da ƙasai da ababen ban mamaki da abubuwan izina da darasi da ke cikin halittar sama da halittar ƙasa sauran ababen da ba mu magana akai ba za mu ɗauke su daki-daki insha Allah al-Qurtubi a cikin aljami da hakamil Qur'an ya kawo juz'i na 2 shafi na 170 ya kawo magana daga Ata cewa wannan ayar sababin saukanta shine ayar da ta gabace ta da Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim da manzo Allah ya karanta a Qurayshawan garin Makka arna wannan ayar sai suka ce to ya Muhammad yanzu ka ce wa ilahukum ilahun wahid abin bautan ku gaba ɗaya abin bauta ne guda ɗaya mu kuma yanzu a cikin Ka'aba kadai muna da gumaka da muke bautawa guda 360 ka ce dukka mu hada mu bassu mu koma bautawa Allah guda ɗaya kai to Allah guda ɗaya zai ishi mutane duka ne mun ga tambayar su sun san da ga Allah ruwan sama ga Allahn aure ga Allahn arziki ga Allahn amfanin gona ga Allahn kaza kowane abu da ka sani akwai Allahnsa shi suke da alloli gumaka 360 to sai suke ganin yanzu wai idan aka ce yanzu wa'annan allolin dukkan su za a hada a ajiye su a gefe to bukatun da ake ko alloli daban-daban yanzu za a hada kai wa Allah guda ɗaya ne aj'al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab yanzu dukkan allolin na hada su a ajiye su a gefe a kuma abautawa guda daya ya manzon Allah abun fa akwai abun ban mamaki duk bukatun yanzu guda daya za a kaiwa da suka faɗa haka sai Allah ya ce to ai inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari wal fulki zuwa ƙarshe Allah ya ce duk wayannan ababan sun fi bukatun naku girma duk Allah ya rike su sai bukatar ka kai mai aure kai mai neman kuɗi kai mai kaza kai mai neman lafiya kai mai kaza wannan ai ba cases bane ku kalli girman sama ku kalli girman ƙasa ku kalli jujjuyawar iska ku kalli tafiyar jiragen yanzu zamu gana akan tafiyar jirgi a cikin teku Allah ya ce duk wannan bai zama ya gagara Allah ba ya fi karfin Allah ba sai dan bukatun ku daya biyu da kuke faɗa su ne ya su gagara Allah Aba ya ce wannan shine sababin saukaita wannan ayar Abid Duha ɗaya daga cikin magabata ya ce shi kuma a fahimtarsa lokacin da Allah ya saukar da ilahukum ilahun wahid sai masu hankali cikin Qurayshawan sai suka ce to ya ma'aikin Allah meye dalilin da zai tabbatar mana da abin bautan nan da duk ya kamata mu tattara mu watsar mu kama guda ɗaya ya ishi dukkan matsalolin dukkan bukatunmu a bamu ya manzon Allah dalilin da zai tabbatar mana haka in mun gamsu sai mu bari wannan kaga sai aikin hankali su wance so suke su musanta wannan kuma suna neman dalili ne in ya gamsu zai karba in bai gamsu ba wannan bai gamsu bane kaga wanda sai aikin hankali ai Allah madaukin sarki sai saukar da wannan ayar manzo Allah ya nuna musu cewa abinda kuka bukata na hujja na cewa akwai bukatar a nuna muku wanda ya gina saman nan ya gina ƙasan nan ya gina kaza zai iya jin bukatunku gashi Allah ya ce a gaya muku ai a halittar sammai a halittar ƙasai da jiragen ruwa da tekuna da suke ɗauke da jiragen ruwa da iska da ke jujjuyawa da gajimare dukka fa Allah ya ce ayoyi ne da suke tabbatar da wahdaniyatullah Allah shi ɗaya ne tilo fal da haka shi ya kamata gwamnati amma ba wanda zai gane wannan sai mai hankali mahaukacin da ka san akwai malamai suna cewa akwai mahaukaci mai hankali akwai mai hankali mahaukaci don't be confused mahaukaci ne amma ya fi wani mai hankalin ma hankali akwai kuma mai hankali amma kuma zahirinsa mahaukaci ne duk mutumin da yanzu zai je da lafiyarsa
ya je jeji da gatarinsa, ya je samu itaciya na tsaye, saro reshenta, ya sassaƙe, ya gyara yau, ya gama gobe, ya gama jibi, ya gama gataran da zai gama gaba ɗaya, ya samu sanfefa ya goge, ya yi wani abu gashi na a tsaye gingirgim, in an ture shi zai faɗi sai ya tsaya ya ce ya Allah na, kai ka halicci babana, kai ka halicci mamata, kai ka halicce ni, kai kake bani ci. Wani ma shi ya shuka bishiyar da hannunsa ta girma, ya zo ya mata wannan sassaka kuma ya zo ce ta ce Allahnsa, kafin ya sassaƙo ta waye Allahnsa. Kaga wannan mai hankali ne amma kuma mahaukaci ne a zahiri. A kuma da za ka ga mahaukaci ne amma ya fi mai hankali ma hankali. Na sha baku labari a karatu mutumin da mahaukaci a tafiya da shi a hanyar da maturu, ya ga wasu mutane sun tsaya suna ta neman noti, suna da taya guda 3 guda 4 a mota, taya ɗaya notin ta 4 duka ya wulle. Sai ya ga tsaya yana haukarsa, su suna ta neman da Allah to ka noti kwaya ɗaya, sai a ce a ba noti. Kawai sai mahaukacin da ya taso ya ce yanzu ana magana sai ku ce wa mutane mahaukata, in ba ku mahaukata ba ai duk inda noti 4 zai kai mutum noti 3 zai kai shi, sauran gaba ɗaya tayoyi guda 3 noti 4 ne da su, ku kunce ɗaɗɗaya mana, kun samu guda 3 sai ku ɗaura ɗayar sai ku tafi Maiduguri, in kun je ba sai ku sa noti ba. Yanzu wannan mai hankali mahaukaci ne amma kuma to shi yasa Allah ya ce da qaumin yaqilun, amma mai hankali ne zai gane. Ba fa Allah yana magana da mahaukata bane ba da ta kasha to ya Allah ya ce amma ga masu hankali. Akwai mai hankalin da abin da yake kamar na mahaukaci ne. Su arna da su da mahaukata ɗaya ne, don duk mutumin da bai gane Allah ne abin bauta ba, duk iliminsa duk profesancin shi wallahi mahaukaci ne, tunda iliminsa bai gaya masa ya bauta Allah shi kadai ba. Anan in muka kula Allah sai ce inna fi khalqis samawati, sai ce wal ard, ya kawo jam'in sammai amma sai kawo ƙasa da sigar mufradi. Al-Qurtubi ya ce akwai hikimar da yasa Allah ya haka. Kowace sama da kake gani da sinadarin da Allah ya halicce ta. Yanzu wannan saman da muke hangowa abin da Allah ya halicce ta ba shi bane abin da Allah ya halicce sama ta biyu da shi. Sama ta uku ma da ba shi yasa ya kawo sammai da sigar jam'i. Amma ita ƙasa dukkanta da wannan tsakuwar da wannan ƙasashen aka halicce ta, da ƙasa duka aka yi ta. Shi yasa Allah ya ce wal ard, ƙasa sai aka ta da mufradi dan anna maka dukka da jinsin ƙasa aka halicce ta, amma su sammai kowace sama da sinarin da Allah halicce ta daban. Allah ya sa mun gane. Wace aya ce take cikin sama? Ayar da ke cikin sama malamai suka ce shine da Allah ya rike ta farko babu ginshiki. Allah ya rike sa bigairi amadin tarawunaha. Yanzu ba zai taba yiwuwa a ce an yi rufin irin wannan babu wani filoli ko irin gi da ya rike shi ba, mu samu nutsuwa mu zo mu wannan karatun. Ai ba wanda zai zo ya zauna. In ma za ku zo ni dai ba zan zo in yi karatun ba. In ga wannan silin din haka, in duba gabar da yamma ku da arewa babu abin da ya rike. Za ku ja baki? Oh ato. Ni dai ban shi da kundin bala ba wanda zai zo ai. Amma yanzu saman nan ubangiji ya rike mana ita bigairi amadin tarawunaha, babu wani ginshiki, babu filan da ya rike ta, amma mun fi samun nutsuwa a ƙarƙashin saman Allah da babu mariki akan abin da muka rike da hannunmu. Da haka na daga cikin ayoyin da Allah ya ce inna fi khalqis samawati la ayatin din, akwai aya cikin halittar samai. Malamai suka ce Qurtubi ya ce farko Allah ya rike ta babu ginshiki ta ƙasa. Asali idan ba wa ginshiki ta ƙasa ba to ya kamata a masa marika ta sama. Haka ne? Ana marika ta sama, yace ta samanta ma babu marika. Sannan kuma yace ubangiji shine wadda ya nuna mana ababai na ban mamaki wadda suke cikin jikin sammai din manya-manya. Daga ciki yace in ka daga kanka sama, duk da ba amanna suke da saman ba, amma dai dukkan abin da ya zama a sama da kanka yake sunan shi as-sama'u. An gane? Yace mu duba rana da Allah ya halitta. Girman rana akwai karatun da na yi Adam Mufar, na gaya mana cewa idan da za a samu irin duniyan nan, sai a samu irin duniyan nan guda 1,200,000 a sa su a cikin rana sannan rana za ta cika. Girman da Allah ya wa rana ya fi duniyan nan ba sa'ad ta bace ba ma. Me yasa kake kallon ta karama? Nisa ne. Da haka ubangiji ya sanya ga rana a samanka, ga ƙwallon wata a samanka, ga taurari a samanka, duk ubangiji ya ce ka kalla fa halittuna ne duka wa'annan ababan. Sannan ayatul ard, a cikin ƙasa ma akwai alamomin da suke tabbatar maka da akwai Allah. Abu na farko shine tekunan da Allah ya saka.
abu na biyu shine Allah sarki ya sanya ƙananan kuma ƙoramu a ciki inda ubangiji dukkan duniya manya-manyan tekuna yayi lafta irin kamar su Mediterranean Sea, irin su Red Sea, irin su wane ne Sea, irin su Nile Sea kun tuna shi wanda yake kasar Egypt din nan, River Nile, inda irin su ne dan adam ai ya shiga uku. To amma ubangiji da yayi manyan sai ya ƙanana daban, nan a ce kogin Tifa, can a ce kogin Alo, can a ce Gadabul, can a ce kogin kaza, nan ya mu ƙanana saboda akwai tekunan da ba ku isa ku yi su a cikin su ba, girman su ba ku isa ku yi su ba za ku iya ba, amma Allah sai mu ƙanana a cikin ƙasa. Sannan a ƙasar ubangiji ya sanya muku ma'adin, amfanin ƙasa. Ula innakum latakfuruna billazi khalaqa, can sai ya ce wa baraka fiha wa ja'ala fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin. Allah ya ce na halicci ƙasa ne a kwana 4, na halicce ta, na sanya amfanin cikin ƙasa a kwana 2. An sa man fetur, an saka siminti, an saka uranium, an saka dukkan chemicals nan da wannan ababen da muke gana ta bala'i a duniya a kansu. Allah ya ce duk cikin kwana 2 na sa a cikin ƙasa. Allah ya ce akwai abin da ya kamata ku gane, shekara na ana jan man fetur a ƙarƙashin ƙasa har yau bai ƙare ba. Shekara nawa a ce ƙasa Amurka na cire barrel miliyan kaza, Najeriya na cire barrel miliyan kaza, Najeriya cire barrel miliyan kaza, Rasha na cire barrel miliyan kaza, har yanzu jiha ake, har yanzu ba a dauko magana a fara hankali ya fara karewa ba. Wa ya saka? Allah. Ababen da ake cirowa kullum ga su nan, wa ya saka su? Gwalagwalai ne, diamond ne, zinari ne, ababai ga su nan duk ana tona ƙasa. Har yanzu akwai abubuwan amfani masu tsada da kwakwalwar dan adam ba ta kai gare shi ba, kuma yana cikin ƙasa. Allah ne ya sanya tsirrai, shajaratuha, duk bishiyoyin da kake gani ƙasa ce ta rike su. Allah ne ya sanya su ga su nan barjak, ka je ka samu daji, iya daji, bishiyoyi ne, forest ne, iya bishiyoyi ne, ba wanda yake shan inuwar su. Ya'ya suke mai bala'in zaƙi, ba wanda ke ci, ba mutum ma a wajen. Ubangiji ya ga dama ya gansu haka. Haka Allah ya ga daman ya gansu. Wani wajen kaga Allah ya sanya shi dausayi ne a cikin ban ƙasa, amma dan adam bai isi ya je rayu a wajen ba. Haka ubangiji ya so ya ga wajen, kaga wata halitta Allah ya yi ta a cikin wani ramin Allah ya sanya wani janna. In muka ce janna muna nufin lambu. Dan adam inda an bar shi rayu a wannan wajen da sai ya fi kowa lafiya, amma Allah sai sanya wani abin da bai dan adam ya rayu a wannan wajen ba. To yasa a cikin ƙasa Allah ya hada ababai barjak ga sunan. Sannan ubangiji ya sanya wata ƙasar wani wajen na da laushi, wata ƙasar na da bala'in tauri. Nan a ce maka yashi ne, can a ce ma tsandauri ne. Haka Allah ya ga dama ya ganta, haka Allah ya tsara. Da haka duk cikin wannan Allah ya ce akwai ayoyi masu hankali ne za su gane. A sassaɓawan yini da dare, malamai suka ce ubangiji ya tsara in lokacin zuwan yini yayi kawai yinin zai zo ne, lokacin zuwan dare yayi kawai daren zai zo ne. A yanzu da muke cikin ina dare yake jama'a? Ina dare yake? Idan muna cikin dare ina yini yake? Kun gane? Aisha sa Allah ya ce la ayatin liqaumin yaqilun, mai hankali ne zai gane idan ana cikin yini to ina dare yake. Kai ka san Lata da Uzza bai isi wannan aikin ba, sai Allah da ya halicci itacen da aka yi Lata, ko Allah da ya halicci karfan da aka yi Uzza. Da haka shi ya isa ya tafiyar da yini ya kawo dare, ko ya tafiyar da dare ya kawo yini. Ubangiji ne yake yin abinsa. Kuma kada ka fara tunanin to ai yini yana sanadiyar rana ne, to ai dare na zuwa sanadiyar dare rana ta faɗi ne. Ba haka bane. Akwai inda suna wata 6 a dare, suna wata 6 a yini. Akwai inda a rayuwarsu kwata-kwata kamar wani pad na Denmark ko suna ganin rana ne. No way barakallahu fik, no way. Suna ganin rana ne for some hours, ba za su kagance wani shekara. Akwai inda ba su taba ganin yini, akwai inda ba su taba ganin dare. Haka Allah ya tsara su, wanda suke irin bayan gefen duniya ta gefe-gefen nan. Da haka ubangiji ya ce duk wannan bai isa zan muku aya ba, bai isa zan muku darasi ba. Sannan idan muka duba a cikin yini da dare, malamai suka ce ubangiji Allah ya raba yini da dare gida 3 ne. Akwai bangaren da ubangiji ya shi zallan yini ne, shine malamai suka ce daga fitowar alfijir, daga fitowar rana, afwan, zallan yini daga fitowar rana zuwa faduwanta, wannan zallan yini ne. Akwai lokacin da Allah ya yi kuma zallan dare ne, daga faduwar rana zuwa alfijir zallan dare ne. Allah madaukakin sarki a tsakanin wannan daren da tsakanin wannan yinin Allah sai yayi mix, shine daga fitowar alfijir
zuwa fitowar rana ana wani yanayin da shi ba yini bane shi ba dare bane. Allah ya yi mix ɗin dare da mix ɗin yini. Kun fito a dare ba ku shiga yini ba, Allah sai ba ku wani abu da ke da property dare da ke da property yini, amma ba yinin bane amma ba daren bane. Allah ya ce duk wannan wai bai kai ku hankali ba? In ba mahaukaci ba waye zai ce bai gane Allah ne ke yin wannan aikin ba? Allah madaukin sarki daga cikin ayoyin da yayi magana akan alfulkul lati tajri fil bahar, magana akan jirgin ruwa da yake tafiya a cikin tekuna. Allah madaukin sarki duk inda ka ji ya kira alfulk, ya kira jirgin ruwa, akwai wata aya da Allah yake so ya baka a Qur'ani. Duk wata aya da a cikinta akwai jirgin ruwa a Qur'ani na kawo ta, malam zai karanta mana yanzu kuma duk darasin da ke ciki zamu ji. Ba ayar da ban kawo ba insha Allah. In dai akwai alfulk, fulk na jirgin ruwa, banda fulk wa shams tajri li mustaqim wa shams wal qamar na fi kullu fi falakin, wancan falak ne, axis ne, amma dai fulk na jirgin ruwa ne na kawo ta. Kuma kowace in Allah ya kawo sai ya ce la'allakum tashkuruna, ku Allah godiya saboda tafiyar jirgin ruwa a cikin teku. Na rantse da zatin Allah, yin aikin Allah ne ba aikin dan adam bane. Shi yasa tafiyar jirgin farko a cikin ruwan ma Allah ne ya ce ayi. Kuma Allah ya ce duk jirgin da ke tafiya, Allah ya ce wallahi ba ku tafiyar da jirgin ba, umarninmu ne ke tafiyar da jirgin. Mun karanta a Archimedes principle, taki haka ne ko? Archimedes principle a physics, da daga naka za ka samu law of flotation. Suka ce idan jirgin ruwa zai yi tafiya, za mu bada ne a babin misali, amma mu mun san ubangiji ne ke gudanar da jirgin ruwa. Idan jirgi zai yi tafiya a cikin ruwa, shi weight na jirgin da load da yake ɗauka, idan ya nutse a cikin ruwa zai ɗago ruwa adadin load ɗin da shi jirgi ya nutse ne a cikin ruwa. Haka muke cewa ba uphold. Da haka idan har jirgin ruwa ya nutse cikin ruwa yana taso da ruwa sama, adadin weight da wannan ruwan exerting downward ƙasa kenan a cikin tekun shine adadin volume of water da shi jirgin ruwan ke bayarwa a sama. Sai jirgi ya samu wannan matakin sannan zai samu stability. In ba haka ba faduwa zai yi. Idan har adadin ruwan da jirgi displacing ya fi karfin shi wa ruwan zai jefar da shi. Shi yasa yayin wani lokaci yanzu zamu karanta ma malamai suna cewa lokacin da ruwa yake rigima, musan taguwar ruwa, musan raƙumin ruwa ba, lokacin da ruwa yake ambaliya, haramun ne ka hau ruwa da kwale-kwale ko jirgin ruwa. Malamai sun hana, saboda ruwan ba zai iya ba wa shi jirgin ruwan dama ya sunkuya a cikin ruwan ba yadda zai iya balance kafin nan ya samu daman tafiya, ba zai iya ba. Wani taguwar ruwan da igiyar ruwan ba za ta bar shi ba. Da haka suka ce kafin a hau ruwa sai an samu salamatul ma, kenan sai an samu ruwan a amince yake. Ko kana tafiya aka samu taguwar ruwa ta fara, malamai suna cewa tsakanin bidiyo da sai kai daya, ko ka nemi tsibiri ka koma kan tsibiri, ko kuma ka tsaya waje ɗaya ka bari taguwar ruwan ta gama rigimarta. Dan dimo kana tafiya jirgin ruwan zai na ma fita a cikin ruwan ne. Lokacin da ya bar cikin ruwa in zai dawo kuma kafin ya displacing weight ɗinsa zai yi wa hatsari ya faru. To ubangiji da ya ba wa ɗan adam wannan fikirar, ɗan adam na farko da ya fara yin jirgin ruwa da ba a san jirgin ruwa ba, annabin Allah ne, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Imam Malik ibn Anas daga farkon rayuwarsa yana ba da fatawar cewa shi yana ganin bai halatta a hau jirgin ruwa ba, bai halatta a hau taguwar ruwa ba, musamman a hau jirgin ruwa, jirgin ruwa musamman ma har a ce za a ibada a ciki. Amma malaman malikiya daga ba sun ce a'a, jirgin da Imam Malik ya hana shine wanda yake zuwa ƙasa sai da shi Sham, su Ethiopia, saboda karami ne kuma ana cakuduwa maza da mata. A takaice dai ya halatta dan adam ya hau jirgin ruwa, kuma system din da yake gudanar da jirgin ruwa based on abin da muka karanta a sciences yana faruwa ne da izinin Allah. Har ma malamai suna cewa idan ka duba asalin yadda abin ke faruwa, jirgi yakan nutse a cikin ruwa mita 500, mita 600. Ya kamata a kwakwalwarka normally ya kamata jirgin kare tafiya ne. Mana tunda gaban shi ruwa ne, ai yana samun obstruction daga ruwan da ke gabansa, gefen shi ruwa ne, gefen sa kuma baya samun pull from backward. Ai ruwan ba shi ke tura shi ba ai.
to ya kamata ya tsaya ne, stability ya samu, to ya kuma yake tafiya. Shi yasa Allah ya ce duk jirgin ruwa da ke tafiya, Allah ya ce ba tukawanku bane, umarninmu ne inji Allah. Tafiyar jirgin ruwa wallahi umarnin Allah ne, ba tukin dan adam bane. An gane? Allah madaukin sarki da ya ce wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, Allah ya saukar da ruwa daga sama. Malamai suka ce ayar da ke ciki shine arzikin da Allah yake saukan mana na ruwan sama. Sannan wa batha fiha min kulli dabba, ayar da ke ciki shine ubangiji ya yada halittu barjak a ban kasa, waje Allah minal ma'i kulli shay'in hayy. Da haka dan adam kaga yana rayuwa to ya samu ruwa ne. Ba ruwa dan adam akwai damuwa. Da haka da ruwa dan adam yake samun rayuwa, dabbobi ke samun rayuwa, halittu ke samun rayuwa. Wa tasrifir riyahi, ayar da ke cikin jujjuyawar iska shine ubangiji malamai suka ce na da iskoki kala-kala. Zamu zo magana akan iskoki, wal mursalati urfa, an gane, was safati saffa, duk zamu zo magana akan iskoki daban-daban. Muna magana akan iska wanda ke kadawa fa, ko kala daban-daban ne, kusan iska 12 ake da. wan nazi'ati gharqa, wan nashitati nashta, was sabihati sabba, fas sabiqati fal mudabbirati amra, duk iskoki. Za mu zo magana akan su. Da haka ubangiji ya sanya wata iskar, malamai suka ce a cura take, shine iskar da muke ce humid, ko lokacin da ake da humidity zaka ji iska ta yi gum din nan. Idan kamar za a yi ruwan sama zaka ji iska ta yi gum. Wata iskar kuma Allah zai barta mursala, kamar irin guguwa, tafiya take yi har tana barna. Wata iskar za ka ga ubangiji ya yi ta salam, za a ganta cikin aminci, mutane suna jin daɗin ta. Wata iskar Allah zai kawo ta da sanyi, wata iskar Allah zai kawo ta da zafi. Wani lokacin Allah zai kawo iska daga gabas zuwa yamma, wani lokaci daga yamma zuwa gabas. Manoma suna gane wannan, damuna za ta juya, an gane. Wani lokaci iskar ta dawo ma daga kudu maso gabar, kudu maso arewa, ko yamma maso kudu gabas kenan za a ce, ko iskar duk za ta juya gwargwadon abin da ubangiji ke so ya juya na yanayi, ko sanyi zai zo, ko zafi zai zo, ko damuna da zo. Shi yasa Allah ya ce wa tasrifir riyahi, jujjuyawan wannan iskar. Allah ya ce duk aya mai hankali ne zai gane, ya san gunki bai isa yi ba. As-sahab, daga cikin abin da Allah ya gane aya akwai girgije da ke sama. Shi wannan girgijen ubangiji ya sanya shi ne ya zamanto yana tafiya tsakanin sama da ƙasa. Tsakaninka da girgije ba nisa, yana nan kusa ne. Shi yasa masu hawa jirgi sau za ga suna ma tafiya a saman girgije, yana nan kusa ne. Yadda Allah ya tsara shi shine yadda ka san namiji da mace ne ke haihuwan yaro, shi ma girgije haka. Akwai namijin girgije, akwai macen girgije. Mun yi magana ma akan wannan bara. Muka ce namijin girgije zai taho ne ya nemi macen girgije. Idan suka za su sadu sai ya bata a jikinta, ita mace sai ta dauki ciki. In ta dauki ciki, wannan ma ta dauki ciki, wannan ma sai su hada a waje guda. Allah sai ya hada su waje guda, sai su tayar da sahab. Sannan sai Allah ya saukar adadin volume na ruwa da Allah zai saukar. A ina za a saukar? Sai ga a gefen kwalta nan ana ruwa, nan ba a yi. Mu ma mun sha gani. Kaga a gefen kwalta nan an yi musu ruwa, ga kwalta a tsakiya nan ba a musu ko dugu ba. Kaga nan an yi ruwa, post office ba a yi ba. Adadin volume da Allah zai saukar, Allah madaukin sarki ya sani. Kai idan ba Allah ba, ta ina ne a dan wannan curin girgijen za a saukar da ruwan da za ka ga ya fitini duk gari, ya ci gari, ya tada mutane. Wani girgijen da Allah yake ruwa da shi ya kashe mutane, ya tada gari. In ka kalli girgijen asalin gajimaran a sama, sai ka kamar hannunka ma zai iya rufe shi. Amma Allah da shi sai Allah ya saukar da ruwan da zai ambaliya ya kashe mutane. Shi yasa Allah ya ce duk wannan bai ishe ku darasi ba. Nauyin ruwan da ke wannan girgijen ke dauke da shi, volume din ruwan lita tiriliyan nawa, babu fila da ta rike wannan nauyin ruwan, babu wani kugiya da Allah ya rike wannan girgijen a sama. Haka girgijen ya dauki nauyin ruwan, haka kuma zai saukar da shi. Kai akwai wanda isa sa lita tiriliyan 10 a sama, ba abin da ya rike ta in ba Allah ba, in ba Allah ba. Shi yasa Allah ya ce was sahabil musakhkhar, Allah ya ce ga nan giragizai horarru ne fa, bainas samai wal ardi, tsakanin sama da ƙasa suke shawagi. Hadisi ya tabbata cikin Abi Dawud, hadisi na 83, yana cikin Jami'in Tirmidhi hadisi na 69, yana Ibn Majah hadisi na 386. Abin yake cewa su ila rajulun nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah inna narkabul bahra. Abin yake cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzon Allah, muna hawa kan manyan tekuna, wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma'i, kuma idan muka tashi mukan dan dauki ruwa ne kadan a hawa teku don mi su ko mi bulaguro. Fa in tawadda'na bihi atishna, ya manzala idan muka ci zaman Allah da wannan ruwan muna yin ishirwa saboda ruwan mu zai kare. Afanat natawadda'u bima'il bahri, shin ya manzala zai yi mi alwala da ruwan teku?
qala sallallahu alaihi wasallam annabi sai ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu manzo Allah ya ce ai ruwan teku mai tsafta ne mai tsarki ne mushen cikinsa halali ne. Wannan nuna mana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da halaccin a hau teku, a je ibada a hau teku, a je kasuwanci a hau teku, a je aikin haji a hau teku, a yi bulaguro a hau teku a bai daban-daban. Sannan malamai suka ci asali shi teku duniya gaba ɗayanta a kaso 100 cikin 100, a kaso 100 kaso 70 ɗin duniya ruwa ne, kaso 30 ne ban ƙasa. Kuma ubangiji da ya tsara rayuwar ɗan adam ta mara sauƙi kar ta bashi wahala don ya ƙara zama mana aya, sai Allah ya sanya tsakiyar duniyar ne ruwa, sassan gefe-gefen duniyar shine ƙasa, don ya zama kun samu access na yin bulaguro. Yanzu wop da ake kawo kaya Najeriya ta sama ake kawo ta ruwa, ta ruwa. In ka jana gana a kawo kaya a jirgin sama, kayan ba na kirki ba ne. Ta ina ake kawo kaya? Ta ruwa. Za mu yi magana akan yadda ruwa ke ɗaukan kaya, yadda jirgin ruwa ke ɗaukan kaya. Yanzu Allah ne yake mana gori, ya ce kun manta yadda jiragen ruwa ke ɗauka muku kaya mai nauyi da ba za ku ɗauka da ko ba sai a cikin tekun, don jirgin sama bai isa ya ɗauka ba. Da haka wanda ya fara yin jirgin ruwa da babu shi, ba a san shi ba. Wanda ya fara shi annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shi ya fara yi, kuma yayi ne da tsarin da ubangiji ya daura shi akai da umarnin Allah. Lokacin da mutanen annabi Nuhu yayi wa'azi shekara kamar 950 yana wa'azi suka karyata shi, Allah sarki sai ya kaddara zai halakar da mutanen annabi Nuhu gaba daya, duk duniyan Allah zai sa ruwa ya cinye ta. Allah madaukin sarki ya ba mu cikin suratul Araf aya ta 64 fa kadzabu fa anjaynahu فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنه كانوا قوما أمين. Allah madaukin sarki ya ce fa kadzabuhu, da mutanen annabi Nuhu suka karyata shi, fa anjaynahu, Allah ya ce sai muka tseratar da annabi Nuhu. Duk zan kawo bayanin yadda aka tseratar da shi da yadda suka karyata shi, zan kawo. Allah ya ce sun karyata shi fa anjaynahu, Allah ya ce sai muka tseratar da annabi Nuhu wallazina ma'ahu fil fulki. Kun ji? Aya ta farko magana akan jirgin ruwa ta zo. Allah ya ce da wanda suke tare annabi Nuhu a cikin jirgin ruwa, wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina. Allah ya ce sai muka nitsar da wanda suka karyata ayoyinmu. Innahum kanu qauman amin. Allah ya ce dama mutane ne, tawaga ce wadda suke makafi ne daga bin gaskiya, sirfa idanuwansu akan ba sa su ga gaskiya kwata-kwata. Allah ya ce mun san da wannan, shi yasa muka halakar da su. Idan mun kula, duk mutumin da kaga Allah ya halakar da shi da ruwa, ba fasikanci da taurin kan da yawa Allah ya yi nisa. Fir'auna da ruwa aka halakar da shi, kun tuna? Hamana da ruwa aka halakar da shi. Mutanen annabi Nuhu da ruwa aka halakar da su. In kaga ubangiji ya kawo azabar ka hatta kai ga Allah halakar da kai da ruwa, wallahi tallahi kawo Allah taurin kai na ƙarshe ne. Dukkan malamai sun ittifaki babu mutuwa mafi wahala sama da mutuwar ruwa. Wanda gobara za ta kama da shi ya gagara buɗe mota ta cinye murus da shi, a gagara samun tokar shi ballatana a mai sitira, ya fi samun sauƙin mutu akan da mutu a cikin ruwa. Shi yasa kake ganin ubangiji Allah baya kashe mutane da wuta, amma Allah ya kakkashe mutane da ruwa. Fir'auna na daga cikin abin da warata rai tufana wal jarada. Tufan shine ruwa, kuma da ruwa aka halakar da su, hatta idza adda kaul gharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'il. Shi ma da ruwa aka halakar da shi. Annabi Nuhu da ya shekara 950 yana wa'azi, mutane suka ki karban addini, Allah da ruwa ya halakar da su. Ku kuna ganewa? Da haka in kaga Allah ya kashe bawa da ruwa, to ya kai makura wajen rashin tarbiyya ne. Allah ka tsare mana imanin mu. Cikin suratu Yunus til ayat 73 fakazzabuhu fa anjaynahu فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر
كيف كان عاقبة المنذرين Allah ya ce fakazzabuhu mutanen annabi Nuhu da yayi wa'azi Allah ya ce sun karyata shi fanajjaynahu Allah ya ce shi annabi Nuhu mun tsiratar da shi wa man ma'ahu da wanda suke tare da shi cikin masu imani da dabbobi da muka ce dauka fil fulki Allah ya ce a cikin jirgin ruwa kun ji waja'alnahum khala'if Allah ya ce sai muka sanya suka zan su ne mamaya a ban kasa wa garqana alladhina kazzabu bi ayatina Allah ya ce sai muka nitsar da wanda suka karyata ayoyin mu fanzur Allah ya ce kai da ake maka magana yanzu da Qur'ani ka tsaya kai duba kaifa kana aqibatul munzirin ta yaya al'amarin wadda aka wa gargadi suka ƙi bin gargadi al'amarin su ya kare Allah yana gaya ma kai ma idan kai taurin kai Allah ya ce shi fa dufanan sama ta saukar da ruwa ƙasa ya fitar da ruwa Allah ya ce har yanzu fa zan yi in kuka ƙi jin magana Allah ya ce wallahi zan halakar da ku da ruwa ai mun ba Allah sai ya saukar da ruwan sama da ƙasa ba ma shekara biyu ce ai mun gani dan wani dam ne dan kankani da bai wuce dan kun gane dan wani haka ne fa dan wani dam ne fa dan kankani da volume din ciki bai taka kara karya ba Allah ya sake mana a garna gairin mutanen da ya kashe in yanzu dan girman Allah da yanzu wani tekun da ya kai alo dam sau 100 Allah ya sake mana a garna yanzu da duk ba mana ko guduwa ba za mu iya yi ba da yanzu mun dan Allah sarki sai mutanen Kano suna cewa da Allah sarki akwai ni gari sunan shi Maiduguri ba wanda ya fita a garin wallahi tallahi da yanzu muna can ana ta hisabi Suratu Hud aya 37 zuwa 38 واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون to yanzu yana yin kwale-kwalen ويصنع الفلك وكلما مر عليه من mala'un ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه alhamdulillah قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون nan ya tabbatar maka annabi Nuhu da wahayi ne daga ubangiji ya gina kwale-kwalen farko jirgin ruwan farko a duniya Allah ya ce wasna'il fulka kaga umarnin wasna'il fulka annabi Nuhu ka kera jirgin ruwa bi a'ayunina wa wahayina da umarninmu da kuma karkashin kulawarmu yadda za a yi jirgin ruwan ma annabi Nuhu bai sani ba malaika Jibril aka aiko ya dinga directing dinsa ana bashi formulan ana gaya mishi irin allunan katako da za a nema usoshin da za a nema yanzu zaka yi tunanin to da wace usa aka buga Allah fa ya ce wa wahayina Allah ne masa wahayi kai ma ka san kusa bane na Allah ha me ka sani kai jahilai ma irin mu ka san kusa ballantana ubangiji ne yake cewa da umarnin mu karkashin jagorancin mu da kulawan mu da tsare-tsaren mu wala tukhatibni Allah ya ce amma zan maka jan kunni annabi Nuhu kada ka kuskura ka ce zaka min magana zaka nemi jin bayani a wajena fil ladina zalamu game da wadda suka zalunci kawunan su arna dan zan kashe su ne gaba daya innan muguraquna Allah ya ce kuma da nitsewar ruwa zan kashe su wayasnaul fulk Allah ya ce kaman gashi nan kana kallo annabi Nuhu yana kera kwalakwalan yana kera jirgin ruwan wa kullama marra alaihim mala'un min qaumi sakhiru min duk lokacin da tawagan manya-manyan mutanen fada suka zo wucewa ta inda yake tsira kwalakwalan sai suna masa izgili ya Nuhu wanda kuma akwakun ba shi me za a yi da shi dan ka san ba a taba ganin shi ba yi ba wanda ya san jirgin ruwa yi ya suke to shi yana akwakun fa shi wani me ne sunan shi me za a yi da shi kuma dama ba a bakin teku yayi ba a nesa da teku ne suna tambaye suna masa izgili kala sai Allah ya ce ga ya musu in taskaru minna in yanzu kuna mana izgili fa inna naskaru minkum kama taskaruna za mu rama yadda kuka mana izgili Allah ya ce wallahi mu ma za mu muku izgili kun yi dariya ba habba za mu yi dariya ai yanzu Allah ya masa wahayin yadda za a gina jirgin ruwan mu'minun aya ta 27 zuwa aya ta 28 إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا
فإذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها فاسلك مؤمنون فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون فإذا استويت أنت على الفلك فقل ومن معك الحمد لله فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. Allah ya ƙara maka mata. Tana bin mu a laifai. Kuma ni din bayan da ta iya da ni wallahi. Ni dai ba? Ko kun da ta yi da ni? A to. Tuga matsala ta sai ne. Oh, shi sai bai ce amin ba dama. Wato idan mutum ba haddashi na da kyau ba ma. Wannan ayoyin kugula suna kama amma dai haka za mu yi karatu kuma na san zai bani insha Allah shi yasa nake roƙon Allah ya shigar da mu da shi aljanna tare cikin suratul mu'minun aya ta 27 zuwa 28 Allah ya ce fa auhayna ilaihi muka yi wahayi zuwa ga annabi nuhu cewa anisna id fulka bi ayina annabi nuhu ka kera jirgin ruwan nan da umarnin mu karkashin kulawar mu wa wahayina Allah ya ce kuma kada ka mana wani abin da bamu saka ba kun ji wahayinmu Allah ya ce akwai wahayin da zamu nama nan abu kaza za a sa nan abu kaza za a yi girman shi kaza ne tsawonsa kaza ne fadinsa kaza ne bakin shi yadda zai zama depth ɗinsa kaza ne gefe kaza za a sa tun daga farkon jirgin har ƙarshen jirgin annabi Nuhu bai sa wani abu nashi ba 100% daga Allah ne wahayina Allah ya ce fa idza jaa amruna Allah ya ce idan umarninmu na halakar da arna ya zo wa fara tannuru tanda ta tsage ta bulbular da ruwa fasluk fiha min kullin zawjayn ithnaini Allah ce kowace al'umma kowane dangin dabba ka nemi mace da namiji ka sa a ciki kenan an ɗauki bera wallahi ana ka dauko bera mace da namiji tinkiya da rago sa da saniya taure da akuya komai da ka sani sauro da sauruwa komai gara komai da ka sani a ɗauki mace da namiji Allah ya ce kullun kunji kullun kulliya kullun zawjayn ithnain komai Allah ya ce karka bai komai sai ka sa bibbi wa ahlaka Allah ya ce da iyalanka iyalan sannan wanda suka yi ima da shi illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum Allah ya ce sai dai a cikin iyalanka din akwai wadda na riga na gama yanke hukunci sai na halakar da su matarka zan halakar da ita ɗanka kasin ya ce ɗansa ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma qala la asima al-yawma min amri Allah illa man rahim wa hala bainahum al-mawj fa kana muqraqin Allah ya ce to da iyalanka akwai wadda Allah ya ce tun annabi Nuhu kafin ya gama aikin Allah ya gaya mishi a cikin iyalansa akwai da Allah zai kashe in ba annabin Allah ba wa yake da iman da zai iya juran wannan maganar a ce ma iyalanka za a halakar da su sai Allah ya ce kuma ga doka ta biyu wala tuqatibni fil ladina zalamu wadda suka zalunci kansu cikin iyalanka da mutanenka zan halakar da su Allah ya ce sun yi kafirci ne kada ka ce zaka tambaye ni me ya faru innahum mughraqun Allah ya ce dan zan nitsar da su ne gaba daya ai kusan ya tambayi Allah yace ya inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin qala ya nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun salih fala ma laysa laka bihi sai Allah yace inni a'izuka ina ma wa'azi an takuna minal jahilin kaza ga zama cikin wanda suke tambayan abin da basu sani ba tun anan Allah ya ja masa kunne da ya tambaye sai Allah ya ƙara tuna masa ban hana ka ba amma ka san mutum da ɗansa ɗafa kaga bai tambayi matarsa ba ai da ya fi mata ai ha yawwa da ya fi mata ba ma haɗi ai
ɗanka ya fi matarka shi yasa ko a gado matarka 1/8 za a bata ɗanka ne zai kwashe duka ai dukiyar tashi ce ai ita ba ai kahira ba ce an gane karatu da haka Allah ya ce fa idastawaita idan kuka daidaita anta wa man ma'aka da kai da wanda suke tare da kai alal fulki Allah ya ce akan jirgin ruwan fa qul alhamdulillah in an gama kashe mutane Allah ya ce jirgin ruwa ya dawo da ku ya tsaya to ba wayan ku bane tsallakar da ku hikima ta Allah ne da kuma falala daga Allah ku ce godiya su tabbata ga Allah alladhina jana min alqawmi zalimin wanda ya tsiratar da mu daga mutanen da suke arna azzalimai a cikin suratul shu'ara aya ta 111 fa anjaynahu wa man ma'ahu fil fulki mashhun Allah ya ce na tsiratar da annabi Nuhu da shi da wanda suke tare da shi cikin wani jirgin ruwa Allah ya ce wanda yake makare inji Allah ga mutane ga dabbobi komai da ka sani Allah ya ce a ciki haka aka cakudu aka kwamutsu Allah ya ce aka gama zama Allah ya ce amma na tsiratar da su sun wahala a zaman amma dai sun tsira ai da kyar kasha yafi da kyar kama ka bangare na biyu na magana da Allah akan jirgin ruwa shine ubangiji ya mana magana akan hidimomin mu da Allah ya sa akan mu ya ba mu dama mu yi su da jirgin ruwa ya hore mana jirgin ruwa da mu hidimomin mu yi tafiye-tafiye mu yi ibada mu yi kasuwanci kuma sannan ubangiji ya sauƙaƙa mana gudanar da shi jirgin ruwan a ayoyin da yanzu malam zai karanta duk abin da zamu ji kenan farko Yunus aya ta 22 huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idha kuntum fil fulki wajrayna bihim bi rihin tayyibah وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين الله يتشي هو الذي يسيركم في البر والبحر الله فشيني ودى الله زي غوران تامنا كما ياكي غوران تامنا كما منكر با الله كما منغوري الله يتشي هو الذي يسيركم في البر والبحر Allah fa da aka ce ku bautawa kuna masa taurin kai Allah ya ce shine fa Allah da yake tafiyar da ku a doran ƙasa da kuma cikin tekuna hatta idza kuntum fil fulki kun ji Allah ya ce har sai kun kai matakin da a cikin ruwa kuna cikin jiragen ruwa wajaraina bihim Allah ya ce suka yi gudu da ku a cikin ruwan Allah ne yake ga ya jirgin ruwa na gudu a cikin ruwa yayi gudu wanda ya kamata ya fadi amma baya fadi birihin tayyiba Allah ya ce iska mai kyau lafiyayya ce ke gudanar da jirgin wa farihu biha Allah ya ce kuna farin ciki ana murna babu tsoro babu komai ja'at harihun asif can Allah ya ce in mun ga mu ka jarrabawa ko mu ja muku kunni Allah ya ce sai mu kawo wata iska mai ƙarfi wajahumul mawju min kulli makan Allah ya ce sai mu kawo raƙumin ruwa amma raƙumin ruwa ne zan faɗa ku ganewa igiyar ruwa za ku buga da igiyar ruwa ka san igiyar ruwa ma to abinda a cikin ruwa ka ga yana yin ka gane za a guri ya zama kamar dutse waves water waves to Allah ya ce za mu kawo wannan igiyar ruwan min kulli makan Allah ya ce ta kowane gefe gabar da yamma kudu da arewa ga jirgin ku a tsakiya wa zannu annahum uhita bihim Allah ya ce mutanen cikin ruwa har sai sun tabbatar da amun ritsa su da'awallaha arna Allah ya ce sai su fara kiran Allah mukhlisina lahuddin suna masu tsarkake addini ya ce ya Allah lata ba zai iya ba ya Allah ba maganan uzza ya Allah kai ne Allah babu maganan manata ya Allah ba maganan Jesus Allah babu maganan uzairu Allah ya ce anan kam tsarkake Allah suke yi suna tsarkake addini ga Allah mun yi kalmar shahada Allah sallan ma yanzu zamu fara lain anjaytana min hadhihi in ka tseratar da mu daga wannan bala'in na nakunanna min ash-shakirin wallahi Allah zamu gode ma za bauta maka amma abun mamaki suna fita Allah ya ce su kafirci mana Allah kaga ya riki igiyar ruwa a matsayin abin jan kulli
ya riki jirgin ruwa da yake samu ya kawo igiyar ruwa a matsayin jan kunne. Suratu Ibrahim aya ta 32. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas samaa'i maa'an فأخرج به من الثمرات رزقا لكم كازو وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. nan ayar ubangiji zai gaya mana cewa duk jirgin ruwa da muke ganin na tafiya cikin ruwa ba tukawan direban jirgin bane, a'a umarnin Allah ne yake tafiyar da jirgin. Duk yadda za a sa mai, duk yadda za a sa mechanisms, idan ubangiji ya ga dama ya ce jirgin ya tsaya, wallahi sai ya tsaya. Duk abin da za a yi ba zai je ko ina ba. Shi yasa Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, irin ayat dake cikin Bakara. Ubangiji fa Allah fa shine wanda ya halicci sammai da kasai, wa anzala minas sama'i ma'a, kuma ya saukar da ruwa daga girgije, fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, ya fitan muku tsirrai dan su zanto arziki a gare ku, sai ya ce wa sakhkhara lakumul fulka. Allah ne hoye muku jiragen ruwa litajriya fil bar, Allah ce domin su yi gudana, su yi tafiya akan ruwa, akan tekuna. Sai Allah ya ce bi amrihi, da umarnin Allah ne, ba tukawanku bane. Duk yadda kake ganin dai ba yayi lu yayi nan, yayi lu yayi nan, Allah ya ce a'a ba shi ke fa. Ko ka juya stiyari, Allah ya ce a mu muka juya jirgin. Allah wallahi muka juya. Kai kawai hannunka ka juya, amma Allah ya ce juya mu muka juya. Tukawan ka danna totir ka murda wai, Allah ya ce mu muka tafiyar da shi. Ka so ya tsaya ya tsaya, Allah ya ce mu muka tsaye da shi. Ka so ya ƙara gudu ya ƙara, Allah ya ce mu muka ƙara gudun. Bi amrihi, da umarnin Allah ne. Wa sakhkhara lakumul anhar, Allah shine wanda ya hore muku ma tekunan da kuke sa. In yanzu babu teku ina zaka sa jirgin? سورة النحل آية 14 وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. kusan duk ayin da zaka ji idan malam ya kawo ƙarshe sai kaji Allah ya ce la'allakum tashkuru wa la'allakum tashkuruna, ai ya kai ku gode. In ba dan Allah ya muku wannan jiragen ba, ya ba ku tekun ba, Allah ya ba da umarni jirgin naku ya tafi ba, ta ina za ku dinga bulaguro a sassan duniya? Babu ai. Allah ya ce ubangijinku huwa allazi sakhara al-bahara, Allah shine da ya hore muku tekuna, lita'kulu minhu lahman tariya, Allah ya ce dan ku dinga cin nama mai daɗi a cikin sa. Yanzu kifaye ba suna da daɗi ba? Wa tastakhriju minhu hilatan talbasunaha, Allah ya ce kuma ku ciro kayan ado a cikin tekunan dan ku dinga sawa kuna kyalkyali da shi. Wa taral fulka mawakhira fihi, Allah ya ce kuma gashi nan kuna ganin jiragen ruwa suna keta cikin kuji mawakhira fihi. Wannan shine proof na law of flotation din. Ka gani wa taral fulka mawakhira, Allah bai ce alaihi ba sai ce fihi. Kun gani? Allah ya ce ganan jiragen ruwa suna ketawa a cikin ruwan. Wani jirgin ruwan kafin ya fara tafiya ma sai ruwan gaba ɗaya ya haɗe shi, sannan zai fara tafiya. Wani kuma tutat ɗin shi yana cikin ruwa, wantat ne yake sama. Allah ya ce a cikin ruwan zai dinga tafiya, ba a sama ruwa bane. Jirgin ruwa ba a sama ruwa yake tafiya, dan in zai tafi a sama ba faduwa zai yi. Dole sai ya zama a cikin ruwa yake dan ya samu equilibrium, dan ya samu balance na ba zai faɗi gefen hagu da dama ba, ya samu support from all angles. Allah ya ce to wannan ilimin da kuke gani ba Archimedes principle bane, ƙarya ne. Suratun Nahl principle ne. Allah Qur'ani ne mu ya gaya mana. Shi kawai ya zo a baya ne, ya tsinci abin kawai ya yi bayani kawai shi kenan ana ganin a'a babu Qur'ani. Allah ya ce wali tabtagu min fadlihi, kuma domin ku nema daga falalan Allah. Sai Allah ya ce wala'allakum tashkuruna, Allah ya ce domin ku gode mini na muku gata fa. Isra'a ta 66 rabbukumul ladzi yusji lakumul fulka في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما الله يتي ربكم ubangijinku fa alladhi yusji lakumul fulka, shine wanda yake tafiyar muku da jiragen ruwa. Anan Allah ya gaya maka tafiyar jiri, Allah ya ce ne yake tafiyarwa.
ayar baya Allah zai ba wa jirgin umarni ne kamar ka ce startup. Nan ayar Allah ya ce in ya fara tafiya Allah ya ce umarnin tafiyar Allah ya ce mu muke tafiyar da jirgin. Hagunka Allah ya ce kawai ka juya hannunka ne. Damanka Allah ya ce ka juya hannunka ne. Tsayawarka Allah ya ce duk kai ne Allah ya ce mu muke tafiyar da jirgin ba ku bane. Zaka ce ya haka Allah ne yake magana ba ni nake magana ba. Kuma dole ka yadda kuma ko baka yadda ba mu mun yadda kuma ko baka yadda kuma dole ka yadda. Dole ka sai ka yadda. Allah ya ce mu muke tafiyar muku da jirgin fil bahari Allah ya ce cikin tekuna litabtagu min fadlihi dan ku mun ba ku da ne ku nemi arziki daga fadlan Allah innahu kana bikum rahima sai Allah ya ce ubangijin ku fa mai tausayin ku ne shi yasa ya muku wannan aikin. Mu'minun aya ta 22 alaiha wa 'alal fulki tuhmalun. Allah ya ce akan raƙumai wa 'alal fulki da kuma akan jiragen ruwa tuhmalun Allah ya ce ake daukan ku. Kenan Allah ya hore muku raƙumai su ɗauke ku ga jiragen ruwa Allah ya ce su ɗauke ku daga Lagos a kai ka China daga Lagos a kai ka Amurka daga Amurka a je Isra'i a je Iran daga ina a je ina duk ka gani ina ake kai kawo duk a cikin ruwa ake Allah ya ce jirgin ruwa ya ɗauke ku ya ɗauka muku kayan ku Allah ya ce mu muka ba da wannan damar inda mun ga dama ya kamata idan jirgi ya ɗauki kaya ya nitse ne Allah ya ce amma kuma mu muke rike shi dan kar ya nitsi Allah ya ce ya dauke ku ne muku hidima fa Ankabut aya ta 65 fa idza rakibu fil fulki da'u Allah rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki idan arna suka hawo jirgin ruwa da'u Allah sai su fara kiran Allah in sun ga za su nitse mukhlisina lahu ad-din suna ma tsantsance addini ga Allah falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun Allah ya ce dan muka tsiratar da su zuwa saman teku sai gashi suna wa Allah madaukakin sarki shirka nan ma Allah ya tabbatar da Allah madaukakin sarki ne yake rike shi Rum aya ta 46 wa min ayatihi an yursila ar-riyaha mubashshiratin wa liyudhiqakum min rahmatihi وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله لعلكم تشكرون Allah ya ce wa min ayatina daga cikin ayoyin da ke tabbatar muku akwai Allah akwai jirgin ruwa ku yadda ma akwai Allah ku ƙara samun yaƙinin akwai Allah Allah ya ce akwai wannan jirgin ruwan an yursilar riyaha mubashshiratin Allah shine da yake turo iska ta muku bisharan cewa za a samu ruwan sama ba irin ayat bakara ba wal yudhiqakum min rahmati dan Allah ya dandana muku rahamarsa na samu ruwan sama wal tajriyal fulku bi amrihi kaga ayina ta kwada ta bakara ai Allah ya ce kuma yake gudanar muku da jiragen ruwa da umarninsa wannan ya tabbatar da tafiyar jirgin ruwa umarnin Allah ne wal tabtagu min fadlihi kuma domin ku nema daga falan Allah wala allakum tashkuruna Allah ya ce ku gode mun mana ya Allah wallahi Allah mun gode mu dai Allah mun karanta mun gari wallahi mun gode amma su turawan da suka yi manya-manyan jiragen yanzu ka duba jirgin ruwan da Amurka ta tura wa Iran wanda me sunan shi waye something Lincoln Abraham Lincoln ka duba jiragen Air Force 120 yake landing ko akan jirgin ruwan ba ya daukan jirgi fa 120 a kansa banda sojoji banda kayan yaki jirgi kadai kuma akan ruwa yake tafiya kai ba Allah ba wai sai rike wannan jirgin ya kamata ya nitsi ai amma Allah madaukin sarki ke rike da shi duk kuma na ya 31 alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi liyuriyakum min ayati inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur Allah ya ce alam tara wai shin ba ku gani ne annal fulka cewa lalle fa jirgin ruwa tajri fil bahri bi ni'matillah tana tafiya ne a cikin ruwa nan kuma sai Allah ya ce da ni'imar Allah can ya ce da umarnin Allah nan sai ya ce da ni'ima ce ubangiji ya muku in ba haka za ku sha wahala a rayuwa Allah ya ce liyuriyakum min ayati Allah ya ce ya muku haka ne dan idan kuna tafiya akan jirgin ruwan
za ku na ganin alamomin da ke tabbatar da akwai Allah dan kun san tafiyar jirgin ba yin jirgin bane ba yin direban bane ba yin injin bane yin Allah ne sai Allah ya ce inna fi dalika lalle cikin haka la ayatin li kulli sabbarin shakur akwai alamomin da ke tabbatar da akwai Allah ga mutumin da yake mai yawan haƙuri mai godiya ga Allah cikin suratul fadir aya ta 12 wa ma yastawi al-bahrani hadha 'adbun furatun wa hadha milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariya وتستخرجون منه حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون zan maka wata addu'a da ban taɓa maka ba ya Allah ina roƙonka da sunayen kamar kai sifofinka masu daraja Allah ne da alaramma na Allah ka bamu aljanna sai diyan karatun nan ko muna fatan Allah ya karba bayan mun shiga sai ku biyo bayan mu insha Allah kuma muna fatan mu fara so ne amma san kai kun ga lafiyar nace mu fara shiga ku biyo baya Allah ya sa mu je haji tare malam shi ba bari ya mana addu'a shi magana aure din fa yace a bari Allah ya ce wa ma yastawil baharani Allah ya ce tekuna biyu ba za su taba zama daidai ba hadha azbun furatun wannan Allah ya ce mai dadi ne mai saukin hadiya sharabuhu wa hadha milhun ujaj Allah ya ce wannan kuma gishi ne mai zartsi ta ya za su dadi za su yi dai ba za su yi ba'i wa min kullin Allah ya ce daga cikin dukkan tekuna guda biyun ta'akuna lahman tariya Allah ya ce kuna cin nama sabo da babu shashe ba wa tastakhriju hilyatan talbasunaha Allah ya ce kuma kuna fitar da hilya kayan ado da kuke sanyawa jikinku wa taral fulka fihi mawakhira Allah ya ce kuna ganin jiragen ruwa a cikin tekunan suna keta shi litabtagu min fadlihi Allah ya ce na ba ku da ne ku je ku nema daga arzikina wala allakum tashkuruna Allah ya ce nayi haka ne dan wala allaku kwa gode ne Allah mun gode maka surati yasin aya ta 41 wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhur Allah ya ce na daga cikin aya da muka buga musu shine mun dauke su akan da su da zuriyarsu Allah ya ce fil fulkil mashhur a cikin jirgin ruwa wanda yake makare inji Allah ayya shi gane akwai Allah ghafir aya ta 79 zuwa aya ta 80 Allahu alladhi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulun wa lakum fiha manafi'u wa litablughu 'alayha hajatan fi sudurikum wa 'alayha wa 'alal fulki tuhmalun Allah ya ce Allahu alladhi ja'ala lakumul an'am Allah shine da sai halitta muku dabbobin ni'ima guda 6 da muke da samaniyata azwaj guda 8 din nan ko tunkiya da rago samaniyata azwaj na yafi wannan shine tafsir of the year ayoyin nan na san sun bashi wuya ina mishi addu'a Allah ya bashi aljanna Allah madaukin sarki ya gane akwai dabbobi guda 8 din nan to sai Allah yake cewa litarkabu minha na halitta muku idan ku hau wa minha ta'kulun Allah ya ce kuma a cikin su akwai wanda kuke ci walakum fiha manafi' Allah ya ce kuma suna da amfani da yawa a wajen ku walitablugu alaiha hajatan Allah ya ce suna isan muku da bukatun ku zuwa wajaje daban-daban fi sudurikum abinda kuka sa a cikin zakatanku kuke so ku cimma wa alaiha wa alal fulki tuhmalun Allah ya ce da wannan dabbobin da kuma jiragen ruwa Allah ya ce sukan dauke ku da kayan ku زخرف آية 12 ستيل الله الذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الله الذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون nan ayat ta gama komai Allah ya ce jirgin ruwan da kuke halitta Allah ya ce da kuke kerawa Allah ya ce ku kerawa kai halittan Allah ne jirgin ruwan Allah ne halicce shi Allahu alladhi khalaqa al-azwaja kullaha
alladhi haka ne Allahu alladhi khalaqa al-azwaja kullaha Allah sarki shine wanda ya halicci dukkan ma'aurata biyu kenan kai da mace sama da ƙasa gabar da yamma kudu da arewa ba muna gani ba komai bibi ba waja'alakum min al-fulki wa ma tarkabun kuma Allah shine da ya halitta muku ya sanya muku jiragen ruwa da dabbobi kuna hawa ku je ku yi uzurukan ku yi bulaguro ku je garuruwa daban-daban Jasiya aya ta 12 still kaga wani ikon Allah a Zukhruf Hamim ce aya ta 12 Allah ya magana akan jirgin ruwa a Jasiya aya ta 12 still Allah ya magana akan jirgin ruwa a Fadir aya ta 12 Allah ya magana akan jirgin ruwa الله الذي سخر لكم البحر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون الله الذي سخر لكم البحر والفلك تجري فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون الله ya ce ubangi shi ne da ya hore muku babban tekuna da jiragen ruwa suna ketawa cikin sa Allah ya ce dan ku yi ma daga falalarsa kuma ku gode masa آية سورة الحج آية 65 ألم ترى أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري الله سخر لكم ما في الأرض ألم ترى أن الفلك تجري ألم ترى أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري ألم ترى أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم Allah ya ce alam tara wai shin ba ku gani ne anna Allah sakhara lakum ma fil ardi Allah shi ne da hore muku ababan da suke ban kasa wal fulka tajri fil bahri bi amrihi alali kuma jirgin ruwa yana tafiya da umarnin Allah ne cikin tekuna wa yumsiku samaa an taqa al ardi illa bi idni Allah ne ya rike sama kada ta keto ta fado akan kasa da izinin sa ne inna Allah bin nasi la raufur rahim lalle ubangiji game da mutane bayinsa mai tausayi ne mai jin kai ne ayar ƙarshe tana cikin suratul safat Allah zai inna yunus lamina al-mursalin jayyid in abqa ila al-fulki al-mashhun annabi yunus ma ya hau kwale-kwale Allah ya ce wa inna yunus lamina al-mursalin annabi yunus yana cikin manzannin mu idh abqa Allah ya ce kutun yayin da ya gudu ila al-fulki al-mashhun zuwa ga jirgin ruwa da ke makare wanda anan ne aka samu kissar annabi yunus na fadawa cikin teku kun tuna wannan su ne ayoyin da alfulk ya zo a ƙur'ani daga bakara zuwa nasi in ka hada da ayar inna fi khalqis samawati bayan su babu wata kuma kowace a ciki sai ka ga akwai abin da Allah yake so ka gane kai idan mun gane idan ba mu gane ba to Allah ya sa mu gane Allah ya sa karatun ya zanto abin da zai kara mana imani a gaban Allah Allahumma salli